أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Alhamdulillah, wato wannan ita ce sura a jerin surorin Alƙur'ani, sura ta 112, suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas tana da ayoyi ne guda huɗu. A ci gaba da karatunmu na gyaran karatu, mu gyara karatunmu, wannan shine episode 5, suratul Ikhlas. Za mu ɗan duba waɗansu daga cikin kurakurai waɗanda wani lokutan muke yi yayin karatuttukanmu. Don haka kamar yadda muka faɗa, wannan aji ne na basic, wato mataki na farko waɗanda za mu gyara karatuttukanmu lokacin da muke karantawa. Wala Allah muna nazari ne, wala Allah a cikin sallolinmu guda 5, to waɗannan kurakurai da muke yi in muka duba a hankali za mu iya gyara su. Kada mu zo muna karatu maimakon mu sami lada kuma mu dinga samun laifi. Insha Allahu zan karanta sai kuma na ɗan gyaggyara waɗansu wurare da yawanci muke samun kurakurai lokacin karatu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. A nan wani lokacin muna cewa qul huwallahu ahad, to ba za mu ja wannan Allah ba, guda biyu kawai za mu ce qul huwallahu ahad, ba za mu ce qul huwallahu ahad, ba za mu ce Allah, ba za mu ja shi ba, kawai guda biyu za mu yi. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Shi ma nan ba za mu ce Allahu samad ba, a'a Allahu samad, kuma ba za mu ce Allahu samad ba, a'a ana kaurara lamun na sunan Allah, tafkhimu lamu ismu jalala, Allahu, Allahu, ba za mu ce Allahu ba. Allahu samad lam yalid wa lam yulad, kuma za mu lura musamman kalkala a ƙarshen nan, lam yalid wa lam yulad, ba za mu ce lam yalid wa lam yulad, a'a lam yalid, wannan dalon ɗin zai fito, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma za mu ce ahad, ba za mu ce ahad, ba za a ji shi ba, kuma ba za mu ce ahadun ba, a'a ahad, ahad, ba za mu ce ahadi ko ahada ba, ahad saboda kalkala ne, wato wanda kalkala ana ba shi siffan fataha. Zan ƙara maimaitawa insha Allahu sai mu lura da kyau. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Allah ka taimake mu, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.